kungiyar kwalitizm mun tuba mun bi ikon ta ala ganduji. Burin mara da karya ne ba zai iya yin komai ba. Ku komo ga Allah shi zai ba ku ba kungiyar jada. Kungiyar kwalitizm mun tuba mun bi ikon ta ala ganduji. Burin mara da karya ne ba zai iya yin komai ba. Ku komo ga Allah shi zai ba ku ba kungiyar jada. An jira maroko an ɗaukarar dabbobi. Kungiyar kwalitizm mun tuba ne alamar zubin dada. Kungiyar kwalitizm Allah ya taimaka na riga na wani. Kungiyar kwalitizm ta na matukan akidar kudane. Kungiyar kwalitizm ta matukan akidar kuka yi. Kungiyar kwalitizm an sa yara cikin kungiya. Kungiyar kwalitizm ba saka daddara ya riga ya. Kungiyar kwalitizm an juya kwakwalwarsa bai ƙara girma. Kungiyar kwalitizm mun harba mai daraja da yara ne. Kungiyar kwalitizm sai ya kansa ya je zanzagi baba ne. Kungiyar kwalitizm Allah ya taimaka na riga na marla. Kungiyar kwalitizm na je ni ka huta amfani ya suna sha. Kungiyar kwalitizm na je ni ka huta ya bar rubutun ya sa. Kungiyar kwalitizm na mai tardarin su ka ban dama. Kungiyar kwalitizm Allah ya taimaka na riga na tsira. Kungiyar kwalitizm na dauda ka wuce jami'a. Kungiyar kwalitizm na wuce kan akidar kudane. Kungiyar kwalitizm wani san komai da zo duniya yi. Kungiyar kwalitizm ko bakiyama a tashin da insha Allah. Kungiyar kwalitizm ku ce ba je ku gode tsiyaya. Kungiyar kwalitizm na tsoro ne kuke ciki ba ku sani ba. Kungiyar kwalitizm wani abu da ba auna aka biza ne. Kungiyar kwalitizm mai yawa da yin siyasa da sawa launi. Kungiyar kwalitizm fati za ka yi fito jami'a ɗaya. Kungiyar kwalitizm masa yara kulobar su san komai. Kungiyar kwalitizm ne maganar siyasa a tsari. Kungiyar kwalitizm ƴaƴan musu na cikin kungiya. Kungiyar kwalitizm an sa yara cikin kungiyar jada. Kungiyar kwalitizm